Shugaban ƙasa Tinubu ya dakatar da Ministar Jin ƙai a wani yunƙuri na nuna ba sani ba sabo wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da rashin bin doka da oda a Najeriya. Shugaba Bola Tinubu ya dakatar da Ministar Harkokin Jin ƙai da yaƙi da fatara, Dr. Beta Edu, daga mukaminta ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban ya kuma umarci shugaban hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annati, wato hukumar EFCC, da ya gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike kan duk wani abu da ya shafi hada-hadar kuɗi da aka danganta da ma'aikatar ta jin ƙai da yaƙi da fatara. Ya umarci ministar da aka dakatar da ta miƙa wa babban sakatare na dindindin na ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fatara ta tarayya. Sannan kuma shugaban ƙasa ya umarce ta da ta baiwa hukumomin bincike cikakken haɗin kai yayin da suke gudanar da bincikensu. Sabuwar Najeriya.